Ga an fara recording din. A ina ai ni ina kokarin rubuta formation da zamu shiga unguwan nan. Yau 531 zamu buga. To ga a ce su danna subscribe. Ku yi bayani da su garin gama zana map din nan. Kaga a danna subscribe. A danna kararrawa. Kalan a danna ja. A danna kararrawa. Kai oga? Ya raga mun da unguwan nan oga? To ai ka san mun sa musu transformer kimanin wata 6. To kaga ba sa siyan kati ba ma su da bilma. To amma unguwan nan oga ɗabunuka biyu suka cinye mana. Muka zo suka cinye tsani muka ƙara zuwa suka cinye tsani bi kenan oga. Kai ƙarshe ma unguwan nan barayi ne haula kwano na suka sace. Kuma gashi yanzu ka samu zo tsarika biyu oga. An suka cinye wayannan biyun fa 4 kenan 4 oga. To ai kuwa nan tsanin ai su ne targetin ai. Haba. Kuna wasa da intelligent man ko? Kuna wasa da intelligent man. Wannan tsanukan yanzu da muka zo da su. Su ne target din da zamu kai melon din line da zamu cire. Kawai Layin da ya ka daga transformer zuwa layin mushi zamu dinki gaba daya. Abinda za a yi kenan. Saboda haka mu je ka shayi ku ga ikon Allah. Amma kafin mu je oga. Kamata ya mu dan jijjiga jikin mu dinka jini. Ka san ba unguwan nan fa layin Sadiq Mafiya ne ba sa jin magana kwata-kwata. Kamata ya mu tsaya mu dan jijjiga jikin mu jinin mu ya tsinke. Kuma fa ka ce wani abu. Gaskiya kan wanne na ja. Wallahi. Saboda komai zai iya faruwa a wannan layin. Hogiye dai yanda yake yawo kamar jirgin sama ga hogiye. Wallahi oga. Ai ni ba zan mata da layin nan ba. NEPA, ku ji ko kadawa. Jama'a NEPA. Suna ina. London dai sai ka yanke mu ta Allah. Wallahi duk ba shi ta ba, wallahi ba zai yi ba. Har da wanda ya sai karata ko in dai muna nan sai mun dandaka mutum a wajen nan. Allah wallahi. Ai mun kaga cin tsani. Wannan na uku kenan. Babba aje ni tsana tsanin nan. Wannan naka ne babba. An gama daman ban da hawa sama. Ku dakata babba ku dawo. Kasu mana garin nan. Babba ɗauki tsanin nan ka tafi da shi. Kana za su ƙara yanke ta baya. Idan ma guda Allah tsina. Ni fa ina gudu ko ina tunani anya kunyin ko wayan nan. Oga ai da muka yanko ta. Ayyo oga na samu kwarin gwiwa na da cewa kai intelligent man ne. Kana so kai wasa da ma'aikacin gwamnati ko? Oga Ka san me ma'aikacin gwamnati kuwa? La ilaha illallah. A inda ya tasa a gaba sai nayi. Wai oga wannan shi operation din nan me sunan shi kenan? Operation Sambisa. ya ci sunansa. Kai Wallahi an sha wuya. Ita kaga Doguwa ce fa oga. Jamfan nan ita ba ta da yawa amma sai wutar tsiya. Wai a'a ba. Wallahi. Za ta yi na kasuwa wannan 3,000. To yanzu ka gane ka tabbata ta gida. Domin ka kawo min 2,000 ku raba 500. Kai ka zama da oga? So, Don